Jerin mawaƙan Arewa 10 mafi arziki a wannan shekarar ta 2026. Idan ka shiga kafafen sada zumunta yau, abu ɗaya da zai ɗauki hankalinka shine yadda wasu fitattun mawaƙan Arewa suke rayuwa. Wasu suna hawa manyan motoci, wasu suna zaune a gidaje na alfarma, wasu kuma suna yawo zuwa ƙasashe daban-daban saboda aikinsu. Amma tambayar ita ce, shin waƙa kaɗai ce ta sa suka kai wannan matsayi, ko kuwa akwai wasu hanyoyi na daban da suke samun kuɗi? Kuma a cikinsu wane ne ya fi kowa arziki? A yau za mu kai ku cikin wata tafiya ta musamman domin gano fitattun mawaƙan Arewa 10 da suka yi fice wajen tara suna da kuma bunƙasa a rayuwarsu. Wannan ba kawai jerin sunaye ba ne, za mu yi duba kan yadda suka gina sana'arsu, irin motocin da suka mallaka, hanyoyin da suke samun kuɗi, da kuma abin da ya sa suka zama abin koyi ga matasa da dama. Amma ku tabbatar kun kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe, domin lamba ta 1 tana daga cikin sunayen da ake yawan tattaunawa a Arewa, kuma za mu bayyana dalilin da ya sa ya zo a wannan matsayi. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara da mutumin da ya buɗe mana wannan jerin. Lilin Baba shi ne ya zo a na 10. Lilin Baba yana daga cikin mawaƙan Arewa da suka yi fice cikin 'yan shekarun nan, duk da cewa bai daɗe a masana'antar waƙa kamar wasu ba. Salon waƙarsa da yadda yake haɗa kiɗan Hausa da na zamani sun sa ya tara ɗimbin masoya a Najeriya da ƙasashen maƙwabta. Waƙoƙinsa suna samun karɓuwa sosai a YouTube, TikTok, Boomplay da sauran manhajojin sauraron waƙoƙi. Wannan shahara ta buɗe masa hanyoyi daban-daban na samun kuɗi, ciki har da bukukuwan aure, YouTube, Spotify, Boomplay da haɗin gwiwa da kamfanoni. Ya mallaki Mercedes-Benz C-Class mai darajar kusan naira miliyan 35. A shekarar 2026 ya ci gaba da sakin sababbin waƙoƙi da suka samu karɓuwa, abin da ya ƙara masa masoya da kuma ƙarfafa matsayinsa a masana'antar waƙar Hausa. Saboda irin wannan ci gaba da kuma hanyoyin samun kuɗinsa daga fannoni daban-daban, muka sanya Lilin Baba a lamba ta 10. A lamba ta 9 kuwa akwai Auta Waziri. Auta Waziri yana daga cikin mawaƙan da suka gina sunansu ta hanyar haƙuri da jajircewa. Tsawon shekaru yana ci gaba da sakin waƙoƙin soyayya da na bukukuwa, wanda hakan ya ba shi ɗimbin masoya a Najeriya da ma ƙasashen maƙwabta. Hanyoyin samun kuɗinsa sun haɗa da bukukuwan aure, manyan kiɗe-kiɗe, YouTube, Spotify, Boomplay, Audiomack da sauran dandamalin sauraron waƙa. Ya mallaki Mercedes-Benz C-Class mai darajar kusan naira miliyan 60. A shekarar 2026 ya ƙara faɗaɗa masoyansa ta hanyar sakin sababbin waƙoƙi da kuma halartar manyan bukukuwa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Saboda irin wannan ci gaba da kuma yawan ayyuka da yake yi, muka sanya Auta Waziri a lamba ta 9. A lamba ta 8 kuwa Nazifi Asnanik. Nazifi Asnanik yana daga cikin fitattun mawaƙan Hausa da suka daɗe suna taka muhimmiyar rawa a masana'antar kiɗa. Baya ga waƙa, yana samun kuɗi daga aikin studio, shirya waƙoƙi da kuma haƙƙin mallakar waƙoƙinsa. Haka kuma yana samun kuɗi daga YouTube, Boomplay da sauran dandamali. A shekarar 2026 ya ci gaba da taimakawa sababbin mawaƙa da kuma ci gaba da harkokinsa na kiɗa. Saboda gogewarsa da kuma hanyoyin samun kuɗinsa daga fannoni daban-daban, muka sanya Nazifi Asnanik a lamba ta 8. A lamba ta 7 kuwa akwai Umar M Sharif. Umar M Sharif yana daga cikin fitattun mawaƙan soyayya na Arewa. Muryarsa da salon waƙarsa sun sa ya zama ɗaya daga cikin mawaƙan da ake yawan gayyata bukukuwan aure da manyan taruka. Yana samun kuɗi daga bukukuwa, waƙoƙin fina-finai, YouTube da Spotify. Yana mallakar Mini Cooper 5 mai darajar kusan naira miliyan 25. A shekarar 2026 ya ci gaba da fitar da sababbin waƙoƙin soyayya da suka samu karɓuwa sosai. Saboda wannan ci gaba da kuma tasirin da yake da shi, muka sanya Umar Sharif a lamba ta 7. A lamba ta 6 kuwa akwai Hamisu Breaker. Hamisu Breaker yana daga cikin mawaƙan da suka yi fice cikin sauri a masana'antar waƙar Hausa. Salon waƙarsa na soyayya ya sa ya tara miliyoyin masoya, kuma kusan duk lokacin da ya fitar da sabuwar waƙa tana bazuwa YouTube, TikTok da sauran kafafen sada zumunta. Yana samun kuɗi daga bukukuwan aure, manyan kiɗe-kiɗe, YouTube, Spotify, Audiomack da Boomplay. Ya mallaki Range Rover Evoque mai darajar kusan naira miliyan 70. A shekarar 2026 ya ci gaba da sakin waƙoƙi da suka mamaye kafafen sada zumunta tare da halartar manyan bukukuwa. Saboda irin wannan ci gaba da kuma yawan masoyansa, muka sanya Hamisu Breaker a lamba ta 6. A lamba ta 5 kuwa Soja Boy ne. Soja Boy yana daga cikin mawaƙan Hausa da suka samu karɓuwa cikin sauri saboda salon waƙarsa mai jan hankalin matasa.
Waƙoƙinsa suna yawan bazuwa TikTok, YouTube da sauran kafafen sada zumunta. Yana samun kuɗi daga bukukuwan aure, YouTube, Spotify da sauran manhajojin waƙar. Ya mallaki SUV mai darajar kusan naira miliyan 60. A shekarar 2026 ya ci gaba da fitar da sababbin waƙoƙi da suka ƙara masa shahara. Saboda wannan ci gaba da tasirinsa muka sanya Soja Boy a lamba ta 5. A lamba ta 4 kuwa Ado Gwanja ne. Ado Gwanja yana cikin mawaƙan da suka fi jan hankalin masana'antar waƙar Hausa, musamman saboda salon waƙarsa na musamman da kuma yadda waƙoƙinsa ke saurin bazuwa a tsakanin matasa. A duk lokacin da ya fitar da sabuwar waƙa, ba a daɗewa sai ta mamaye TikTok, YouTube da sauran kafafen sada zumunta. Wannan ya ba shi damar samun kuɗi daga bukukuwan aure, manyan kiɗe-kiɗe, YouTube, Spotify da kuma haɗin gwiwa da kamfanoni. Ya mallaki Mercedes-Benz GLS 450 mai darajar kusan naira miliyan 120. A shekarar 2026 ya ci gaba da kasancewa cikin mawaƙan da ake yawan gayyata zuwa manyan bukukuwa a faɗin Najeriya, kuma yawan sauraron waƙoƙinsa ya ƙara masa tasiri. Saboda a irin wannan ci gaba da kuma yawan hanyoyin samun kuɗinsa, muka sanya Ado Gwanja a lamba ta 4. A lamba ta 3 kuwa akwai Ali Jita. Ali Jita yana daga cikin manyan sunaye da suka ɗaga martabar waƙar Hausa zuwa matakin duniya. Tsawon shekaru ya haɗa salon gargajiya da na zamani, abin da ya sa waƙoƙinsa suka samu karɓuwa a Najeriya da ƙasashe irin su Nijar, Ghana da Kamaru. Wannan shahara tasa ake gayyatarsa zuwa manyan bukukuwa da kiɗe-kiɗe a cikin gida da wajen ƙasa. Yana samun kuɗi daga kiɗe-kiɗe, YouTube, Boomplay, Audiomack da kuma tallace-tallace. Yana mallakar Toyota Land Cruiser Prado mai darajar kusan naira miliyan 150. A shekarar 2026 ya ci gaba da halartar manyan tarukan nishaɗi tare da sakin sababbin waƙoƙi da suka samu karɓuwa sosai. Saboda irin wannan nasara da kuma dogon tarihi da ya gina, muka sanya Ali Jita a lamba ta 3. A lamba ta 2 ko akwai Naziru Sarkin Waƙa. Naziru Sarkin Waƙa yana daga cikin fitattun mawaƙan Hausa da suka shafe shekaru suna jan ragamar waƙoƙin sarauta da manyan bukukuwa. Sunansa ya yi fice wajen waƙoƙin yabo, naɗin sarauta da manyan tarukan al'umma, lamarin da ya ba shi damar gina alaƙa da sarakuna, attajirai da shugabanni. Yana samun kuɗi daga waƙoƙin sarauta, bukukuwa, YouTube da sauran dandamalin sauraron waƙa. Ya mallaki Lexus LX 570 mai darajar kusan naira miliyan 180. A shekarar 2026 ya ci gaba da kasancewa cikin mawaƙan da ake girmamawa da kuma gayyata zuwa manyan bukukuwa a faɗin Arewa. Saboda dogon tarihinsa, tasirinsa da kuma ci gaba da kasancewa cikin sahun gaba, muka sanya Naziru Ahmad a lamba ta 2. Lamba ta 1 kuwa shine Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara yana daga cikin mawaƙan da suka fi tasiri a tarihin waƙar Hausa, musamman a fannin waƙoƙin siyasa da manyan taruka. Tsawon shekaru ya gina suna ta hanyar waƙoƙi da suka zama abin tattaunawa a faɗin Najeriya, kuma hakan ya sa ya kasance cikin mawaƙan da ake yawan gayyata idan ana gudanar da manyan taruka. Yana samun kuɗi daga waƙoƙin siyasa, manyan bukukuwa, YouTube, sauran dandamalin sauraron waƙa da kuma wasu harkokin kasuwanci. Ya mallaki Avatar 11 mai darajar kusan naira miliyan 200. A shekarar 2026 ya ci gaba da kasancewa cikin mawaƙan da aka fi magana a kansu saboda sabbin ayyukansa da kuma tasirinsa a masana'antar waƙar Hausa. Yawan manyan ayyukansa da kuma ci gaba da kasancewa cikin fitattun sunayen Arewa, muka sanya Dauda Kahutu Rarara a lamba ta 1. Mun gode da kasancewa tare da ku. Ku danna likes domin ci gaba da samun zafafan bidiyoyinmu.